Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Ya Allah, ya Ubangiji, ya Allah, in dai zaka ba wa mijina arziki domin ya ƙara min kishiya, ya Allah ka kashe shi a talauci. Allah kada ka ba shi kuɗi, ka bar shi a talauci ya mutu a talauci saboda kada ya ƙara min kishiya. Ya Allah Ubangiji, ya Allah, albarkacin watan Ramadana, ya Allah duk mata da ba ta son ci gaban mijinta, ya Allah ka kira ta, mu na mu bunnewa da za mu kai mu bunne ta. Ya Ubangiji ina roƙonka ya Allah, ka ba mu arziki, ka ba mu wadata, in bayan bata nan mu kawo, ka ba mu wanda ya fita ya Allah, mu zauna lafiya mu ci arziki tare da ita. Wanda ba ta son ci gaban mu ya Allah Ubangiji ka kashe ta. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, na yi nadaman abin da na faɗa. Allah ka ba mijina arziki albarkacin wannan watan na Ramadan. Mai gida ina kwana? Lafiya, an tashi lafiya? Lafiya. Ramadan din. To Alhamdulillah. Allah ba mu ladan shi. Amin amin. Bari in koma in je in kwanta ko? To. Ta yi kyau.